Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha tamu mai albarka. Tashar mu ta Hausa mai suna HDH Hausa TV. Wadda za mu dinga kawo muku abubuwan da suka shafi Hausawa, wannan abin daga ciki insha Allahu. Kamar da yadda na shayi muku bayani, wannan tushe ne muke so mu ɗauko daga farko yadda za a gane abubuwan da za mu faɗa gaba, yadda za a gane su ba tare da wahala ba. Shi yasa muka ɗauko muku abin da farko. Mun yi muku bayani akan haruffa, wato wanda ake cewa baƙaƙe na Hausa. Mun yi muku bayani kuma akan wasila, su ma da ake amfani da su wajen furuci a Hausa, wajen haɗa kalmomin Hausa. To yau kuma za mu kawo muku wato gurbin furucin. Shi yanayin nan na furuci, wato kowane harafi akwai gurbin da yake akwai wato gurbin da ake furta shi, akwai daga gurbin da yake fitowa daga baki. Wannan nake so in dan yi muku bayani a takaice, duk da dai nan ba makaranta ba ce, amma wannan dai na san zai taimaka mana, kuma zai taimaka wa ɗaliban ilimi ma a makaranta, musamman na ƙasa-ƙasa wanda suke nazarta harshen nan namu na Hausa. Wannan kenan. A yanayin nazarin haruffan Hausa akwai abin da ake cewa gurbin furuci, akwai kuma abin da ake cewa yanayin furuci, akwai kuma yanayin tantanin maƙwallatu a yayin furta baki. Dukkansu ma zan ce a yayin furta bakin nake magana, wato tsakanin gurbin furucin da yanayin furucin da yanayin tantanin maƙwallatu a yayin furucin baƙaƙe. Wannan kenan. Kun san cewar in za a furta baki, ƙarin bayanin shine akan samu tangarɗa, akan samu tangarɗar iska, wato iska takan samu tangarɗa kamun ta fito. Akan musgun abin da ake cewa musgunawar iska, wato akan mafurta ko kuma in ce mafurtai sukan haɗu su musgunawa iska kamun harafi ya fita, ko kuma kamun furucin harafi ya fita. Wannan kuma ya danganta ne da irin bakin da za a furta a daidai wannan lokaci. Saboda haka muna da gurbin furuci kamar guda 7. Guraben furucin nan su ne kamar haka. Akwai labba, wato gurbin farko kenan. Sa'an nan kuma akwai ganda na 2, akwai handa na 3, akwai hanka na 4, na 5 kuma akwai bayan hanka. Sa'an nan kuma akwai gaban harshe na 6 kenan, na 7 kuma akwai maƙwallatu, wato abin da ake cewa tantanin maƙwallatu. Wannan kenan. Duka haruffan nan da muka kawo muku insha Allahu za mu bi a hankali mu wawware muku su, mu nuna muku ga yanayinsu a gurbin furuci, wato ga kuma yanayinsu a yanayin furucin, ga kuma yanayinsu a matsayin tantanin maƙwallatu a lokacin furuci. To amma wannan ɗan kaɗan daga ciki kenan, wannan gurbin furucin kenan.